Danna subscribe sannan kula tsakar ran sanarwa domin samun shirye-shiryen mu daga zarar mun daura. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like. To mu shiga bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanku da sake saduwa da mu a wannan shafi namu suna Fasaha TV. Kamar da kuka sani wannan shafi ne da yake kawo muku bidiyo da suka shafi fasaha a harshen Hausa. Wato wannan shafi namu yana taka rawar gani wajen kawo muku bidiyoyi da suka shafi fasaha da technology. Musamman wannan shafi yana kawo bidiyoyi ne da suka shafi bayani a game da wayoyi. So kamar yadda muka muku bayani a bidiyon mu na iPhone 12 Pro, mun ce zamu kawo muku bidiyo akan iPhone 12 da kuma 13. So insha Allah a wannan bidiyon zamu muku bayani akan iPhone 12. So ba tare da na tsawwala da dogon bayani ba, wannan dai waya kun sani ta fito ne daga babban kamfanin kera wayoyin nan, wato kamfanin Apple. So wannan waya an gudanar da ita a October 13, 2020, wato a October 13, 2020. So gaskiya wannan a wannan shekarun da suka fito, wannan waya tana ɗaya daga cikin manyan wayoyi da suka fito na 2020. In muka zo bangaren screen size, wato fadin fuskanta ya kai 6.1 inches, ya kai inci 6.1, wanda kun ga gaskiya wannan zai baka dama idan amfani zaka yi da shi wayar ka wajen kallo, zaka ga yana da fadin da ya ishe ka, sannan kuma zaka yi amfani da shi ne gaskiya fadin fuskan ba laifi. Muka zo bangaren camera, wannan wayar tana da camera guda uku a bayanta wanda karfin su ya kai 12 megapixel. Kamar yadda muka ce megapixel, muna nufin shine karfin camera. To karfin ta ya kai 12 megapixel. Kaga wannan zai baka dama idan zaka dau hoto, kuma sannan ba wannan ba ma ta zo muku dosis style na hoto a ciki, wanda in mutum ya mallaki wannan waya duk zai ga wannan style din a ciki. So gaskiya ba laifi a bangaren karfin camera da kuma style. Sai selfie camera ma ta zo da selfie camera wanda karfin sa ya kai 12 megapixel, wato shi ma megapixel 12. To shi ma gaskiya zai baka dama kai amfani da shi yadda ya kamata, kuma akwai wasu abunan sabon tsarika da ta zo da shi na selfie camera, gaskiya ba laifi zai baka dama kai amfani da shi. Sai in muka zo bangaren charger, shine abin charge. Wannan wayar ma abinda zai sake burge ka da wannan waya, ta zo muku da wireless charger. Idan muka ce wireless charger, ba tare da na tsawwala ba, mun yi bayanin su a bidiyon mu na ba, shine charger da zaka yi amfani da shi ba tare da ka jo na gidin USB ba, kawai charger zaka daura shi ne, idan ka jo na charger sai ka daura shi a bayan wayar. So a bayan wayar akwai wireless mice wanda zai baka dama wayar ya yi charge, kuma wannan charger cikin awa daya yake cika waya 100%. Sai muka zo bangaren security, shine tsaro. A security da ta zo da shi, ta zo muku da Face ID. Muka je Face ID shine security da zaka saita fuskanka a wayan. Bayan ka saita fuskanka, idan ka tashi cirewa, kawai kana nuna fuskanka, tana ganin fuskanka ta yi capturing, to za ta bude ma, shine Face ID gaskiya ba laifi. Sannan kuma RAM, wannan wayan ta zo muku da 4GB of RAM. Kamar da kuke ga 4GB gaskiya zai baka dama kai amfani ka, kuma kamar yadda su wayoyin kamfanin iPhone ba sa rona na application a background wanda zai sha ma RAM, gaskiya ba laifi. Saboda su wayoyin kamfanin iPhone, yayin da kake amfani da waya, kana gama amfani da shi, wannan application din maimakon yana background, yana running a background. So da su cire shi, zai zama waya ta zama refresh, kamar baka kunna shi ba ma ko ka amfani da shi. So haka ne yasa gaskiya wayoyin kamfanin iPhone suke da sauri fiye da masu sauran kamfanuka. Muka zo bangaren memory, tana zuwa ne da storage option, kuma kamar yadda muka yi bayanin shi, shine suna zuwa da memory daban-daban sai wanda ka zaba. Sannan kuma ba a sa mata memory, ba ta da card slot, wato gunsa memory, amma kuma space din zai ishe ka. Akwai 64GB, akwai 128GB, akwai 512GB. So gaskiya wannan duk wanda mutum ya zaba zai bashi dama ya aje abubuwan da yake so, kama daga kan video, hoto, wa'azi da sauran abubuwan da ake ajiyewa akan waya. In muka zo bangaren battery,
wannan ta zo muku da battery daga 2815 million amphere battery wato wannan ta zo muku da battery wanda karfin sa yake 2815 million amphere million amphere shine karfin battery wato time din da za ta doka tana amfani da shi so gaskiya wannan waya ma ba laifi a bangaren battery kun ga dai su kamfanin iPhone suna zuwa da battery wanda za ku ga an sa battery ba shi da wani yawa sosai kamar yanzu wannan kun ga karfin battery ta 2815 million amphere amma kuma gaskiya zai gudanar ma da abun nan zai gudanar maka da aiki ba tare da ka samu wani matsala ba saboda su ba sa roni a background so gaskiya wannan waya in muka zo bangaren kala kuma sa zo da kala daban-daban akwai irin su Sierra Blue akwai red black midnight da dai sauran kalolin sai wanda mutun ya zaba irin su golden red gaskiya sai wanda ka zaba sai kuma bangaren network network ta zo da network 5G da kuma LTE so gaskiya a bangaren network ma ba laifi network 5G ma shine babban network din da yanzu ake ji da shi shi ma LTE yana bin bayan sa gaskiya ba laifi so tana da amfani da network sun kai kala bakwai amma wanda mu muke amfani da shi anan shine 5G da kuma LTE in muka zo bangaren version version kuma shine iOS 14 an ce iOS 14 shine nau'in waya nau'in waya tana under iOS 14 kama operating system kama Android da a ce version 7 version 8 ko version 10 haka ko version 9 so wannan waya tana under iOS 14 so gaskiya su ma ba le sai abin da zamu bayani akan shi kuma shine refresh rate in muka ce refresh rate shine saurin waya wannan waya tana da 60 hertz refresh rate gaskiya 60 hertz refresh rate sana ɗaya daga cikin wayoyin da suke da fastest phone suke sauri gaskiya ba le domin 60 hertz refresh rate zai baka dama in wani application ne wanda yake shan RAM yake shan GPU da CPU so 60 hertz refresh rate saurin ta 60 hertz gaskiya zai baka dama ka gudanar da aikin ka ba tare da ka sab yana shake ma ko wani abu makamancin haka ba gaskiya ba le sai kuma muka sai kuma wani abu shine Siri in muka ce Siri kamar yanda muka yi bayanin shi a ba shine voice assistant voice assistant in aka ce voice assistant shine kaman zaka rinka amfani da muryan ka a waya yana taimaka ma so gaskiya ita ma wannan ta zo da Siri so gaskiya ba laifi wajen Siri sai abu na karshe wanda shine kuke jira a game da wannan waya shine kudin wannan waya so kudin wannan wayan a dollar shine ya kai $519 a dollars kenan a kudin Nigeria kuma ya kai 220 kaga abuna price din yayi kasa a lokacin fitowar ta ta kai kusan 2500 ko 2600 yanzu kuma da ke iPhone 13 ta fito to ta sauko kasa kuma su kamfanin iPhone kusan kowane shekara suna cire dala 100 daga kan waya idan yau misali kaman iPhone 13 ta fito to yanzu in tana dala 1000 ne misali idan iPhone 14 ta fito to za a cire dala 100 daga kan wannan kudin so kun ga za a samu sauki so anan muka kawo karshen bidiyon mu ka danna subscribe sannan ka latsa karon sanar domin samu shirye-shiryen mu daga zaran mun daura kada ku manta da like ku danna like a wannan bidiyon kuma ku share ga ƴan uwanku domin su amfana